aiki ba na waninsa ba. Tuni ka taɓa shashi dai shi faɗinsa kawai abin shugaba. Ni dai a janai da nake tafe kullum ba dai a waninsa ba. Shi hana kai taimani lamari in tafi gyan annabin shugaba. Sallama ka haɗa da salatika ga habibin Allah jarumi. Masanin Allah shi ɗaya shi kaɗai ya ga Allah rashidi. Abadan ƙaunar ka na sa gaba na rike ta zama wani lazimi. Komai aka yi domin ka ne menene ma baka bamu ba. Annabi ni ban ga kamar ka ba, na rike ka amana shugaba. Kai ka zo da faɗin Allah utal ba don kai mu ba mu san shi ba. Bauta da ake sanadin kare halaka muka sa a sahun gaba. Kai ka zo ka tare ka hana mu yi mun yi bauta ba ta waninsa ba. Ni annabi shi na saka gaba gaba na ba zai yi kamar shi ba. Annabi ni ban ga kamar ka ba, na rike ka amana shugaba. A faɗe ka ba a gano ka ba, ai sanin ka kawai sai rabbana. Ka gagari kowa shugaba, kowa a gaban ka ya zubuna. Matsayi ba za ya faɗe ka ba, ko tunani ko ba a ayyana. Masani ga rasulun ilahu ne, mu halittu ba za mu sane shi ba. Sake kowa kamar rasulina, doka ce san shi a zuciya. Ba haɗi da uwa ba ko uba, sai shi ya wuce kanka masoyiya. Tsaftace mani dukkan zuciya, shiga annabi kai ne dai ɗaya. Ba za na bane ba yanka kai, annabi ni dai ban gan shi ba. Annabi ni ban ga kamar ka ba, na rike ka amana shugaba. Masanin Allah kofar shiga komai aka yi bayan ka ne. Sai ka so jalla ya kaddara umarni ne daga rabu ne. Kullum aiki na salati ka da yabo a gurin Mahamudu ne. Wanda yaushe na gama tanaji sankarai guzuri ne shugaba.
abin da nake da so. Wahalallun bawa min kiri, ka kisha a sowa za ka so. Na kama da kaunar annabi tun komai ma ban san shi ba. Annabi ni wanga kamar ka ba, na rike ka amana shugaba. Na biyo kofar da ake shiga sai a sadu da annabi shugaba. Shak Hassan na bace ka kula da ni ka kai na burin da na sa gaba. Dole na tafiyar sai dai da ku malami na garba uban uba. Sai ya bi Hashim ayi shi ayi, mai rago shi bai san babu ba. Ya Allah sarki Rabbana ka ji kan Isiyaku da rahama. Babana da Isiyaku ya Allah kai masa rahama. Inniya ita ma dai ta tafi ya rabu ka yi mata rahama. Baban nasara ma ya rasu sai kai ceto ya shugaba. Annabi ni ban ga kamar ka ba, na rike ka amana shugaba. Kar ku mance mawaƙin shugaba, dan ko ne na kaɗa na yake yabo. Ko in ce muku dan almajiri mai koyan yadda ake yabo. Ni Tanimu dan Ibrahim na kama Muhammad ne rabo. Zo ka so shi ki so shi ku so shi ba abin so ba ya